Ba ni bane ango, ni abokin ango ne na daya. Gaskiya ne. Ni bane ango ni kanan ango ne. Gaskiya ne. To. Bane ango ni abokin ango ne. Gaskiya ne. Ah. Ba ni ango ba maji da dan ango ne. Gaskiya ne. Ni dan uwan ango ne. To. Ni abokin ango ne. Gaskiya ne. Gashin baki. Ni ma abokin ango ne. Ni bane ango ne. To. Abbas. Ni wani ango ni kana ango ne. Abbas. Stars. Gaskiya ne. Daji. Ni abokin ango ne. Gaskiya ne. Onsa. Gaskiya ne. Mutumin. Ni yayan ango ne. Gaskiya ne. Shaibu mai capacity. Ni bane ango, ni maji da dan ango ne. Eh, gaskiya ne. Ni ne ango, abokin ango ne. Ni ne ango. Allah nuna mana naka Musa. Me wai? Aure. Aura? Mun gode musu ba mun gace ka cikin martaka ba wanda ya zo mana cikin. Mun gode ya gaji an saka da kai. Amin Mun gode sosai. Amin. Mun gode. Abokin ango. Mana.